yadda mutum zai yi idan ya ga mummunan mafarki a cikin baccinsa. Idan mutum ya kwanta sai ya ga mummunan mafarki a cikin baccinsa, na farko abin da zai yi idan ya farka, yanfutu an yasarihi thalathan, zai tofi a gefensa na hagu sau uku. Na biyu shine yasta'izu billahi minash shaitani, sannan zai nemi tsarin Allah daga shaidan, wa min sharri ma ra'a, da kuma sharrin abin da ya gani. Sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan sai ya roki Allah tsari da sharrin abin da ya gani a cikin wannan bacci din sau uku shi ma. Sannan na uku shine la yuhaddith biha ahadan, ba zai faɗa wa kowa wannan mafarki din ba, bare faɗa wa wani cewa na ga wani mummunan mafarki kaza da kaza ba, dai shiru da bakinsa. Na hudu ya tahawwalu an jambihi alladhi kana alai, zai canja gefen da yake kwanciya akai. Idan yana kwanciya a gefen hagu ne to sai ya koma gefen dama. Na biyar shine ya qumu yusalli in arada zalika, sai ya tashi yayi sallah idan yayi nufin hakan. Idan kuma ya ga ba zai iya ba to sai yi wa'annan ababe guda hudu da muka ambata. Na farko shine in ya tashi sai ya tofi sau uku a gefensa na hagu, sannan ya nemi tsarin Allah daga shaidan da kuma sharrin abin da ya gani, sannan kada ya ba wa kowa labarin wannan abin da ya gani, sannan kuma sai ya canja kwanciyansa daga gefen da yake sai ya koma ɗaya gefen.